taɓa ta kada martabar ta ya ɓaci a cikin gidanku? To headline din magana kadi ita ce soyayya. Ka taɓa yin soyayya? Har yanzu magana ka ake. Idan ka taɓa yin soyayya kowa zai iya irin wannan. Saboda matsalan anan shine in a gida yanzu aka ji labarin cewa dalilin Sumayya ne aka soke ni, ai za su ƙara tsananta ne. Kaga kuma ana ƙara nisanta ne. Idan dangi na ba sa ƙaunarta kaga aure ba rana kenan. To shine dalilin da yasa na so in dan ɓoye kar su ji labari. Wani buri ne da kai a masana'antar Kannywood? Wani mataki kake son kaiwa? Burina a masana'antar Kannywood gaskiya ba ni kaɗai ba ne. Ina son yawanci mutanenmu da muke a ciki babban burin kenan ya zamanto muna sharin zuciya guda ɗaya. Ya zamana cewa kamar yadda ake Indian film ake American film za ka gani cewa suna yi based on culture su da yadda suke so su ji aika da saƙo ma mutane. To mu me isa a Hausa ba za mu zo mu ɗauki ƙur'ani ba ko kuma wasu abubuwa na al'adarmu masu kyau mu dinga yin fim a kansa. Ya zamana cewa da shi aka san mu shine symbol ɗinmu. Kada mu dinga debating muna zuwa mu karɓo wani abu daga can. Amma wannan abu ne mai wahala, mutane da yawa ba za su yadda ba. Kamar yanzu India ka gani sun yadda a ciki sai su aika da saƙonsu su ce an roƙi gunki shi suka yadda blip ɗinsu ne an warke. Su ma kamar American film su aika da saƙo irin na sophisticated weapons da suke amfani da shi su je su nuna ƙarfansu mutane su ji tsoronsu. To mu me yasa ba za mu ɗauko addini da al'ada ba mu aika da shi don yaran mu su tashi da wannan abun sosai? Ni shine kawai babban burina.